yadda za ka yi kayan login din da sun ero da ATM machine wato matara ka zo banki ba da farko wannan bukatar ka sa ATM din kamar haka a cikin machine kamar haka idan ka sa ta sai ka jira kamar haka a dirin lokaci na jira sai kana English dirin lokaci kana English please key in your personal identification sai kana process kana din process ana bukatar ka toka shine papon ana transaction in ka shiga ana transaction sai ka tuhu ka jira ta wuri da yawan lokaci ina wuri ya zaka to wannan ga Musa sai ka taba shi kashi na Musa sai ka taba shi ka taba ya zaka dis log dis mai rufu kashi sai ka taba shi ka taba wa za ta nan wani account kwan ne ko same sai ka na same sai ka na kana dannawa za ka irin din sun toka sun sun ce ne kan ba please enter the last digit of your debit card sai ka to pin din kan debit card brush din na kashi sai ka sa sun sai ne kasan brush da sai ka login kana login sai ka jira ta